Jama'a an yi ni lafiya, ina muku gaisuwa irin ta Yesu Almasihu. ‘Yar uwanku Hannatu, yau na fito ana ta cece kuce bidiyo. Sani Oris ya sa miliyan 1, duk wanda zai yanko mishi kan Pastor Emmanuel. Wasu kiristocin naga sun fito, wasu su ce, wasu su ga laifin Pastor Emmanuel, wasu kuma suna ba musulmai haƙuri, wasu su really. Ni ta Hannatu, kamar yadda na saba cewa ko a cikin dangi, ina ga cikin kiristocin social media ɗaiɗai ne suke da kila yawan dangi musulmai da nake da su. But that does not mean that a matsayina na Bahaushiya Kirista gaba da waje, daga tsatsan Kanawa, shan nonon Katsinawa. Magana Allah ta gaya mana a nan wurin. Zan karanta wa'annan hotunan da na sa a gaba, ina so in amfani da su in yi magana. Na tsokacin ba wai na zo bane ko na zo in yi farin jini ko a so ni ko a taba bana. A'a, in Yesu ya taba mana shi kenan kawai, ba na buƙatar tabawa kowa. Romawa Sura 12 aya 18 ya ce, in mai yiwuwa ne a gare ku yi zaman lafiya da kowa. In mai yiwuwa ne, domin magana Allah Ubangiji ya sani a nasi cewa yayin da muke so mu yi zaman lafiya da kowa, akwai wa'anda su ba ta zaman lafiya suke ba. Su ba su so a yi zaman lafiya. Kuma muna da su a arewacin Najeriya da yawa cikin shugabanni malaman addinin Musulunci, sorry to say it, musamman 'yan ƙungiyar Izala. Akwai malaman addinin Musulunci masu wa'azin zaman lafiya. Amma a matsayina na Bahaushe, bari in fara da wannan. Wasu sun fito suna cewa ai kowane annabi na da daraja, ai su ba sa zagin annabin, ba su zagi annabin Kirista ba, wai Yesu Almasihu suke kira annabin Kirista. Shi yasa na sa wa'annan hotunan da Adam Ashaka, da Baban Cinedu, da Hayatuddin, da dukansu. Ba wanda gaba ɗaya ma duniyar musulunci a nan arewacin Najeriya kullum ma zagin Almasihu suke. Domin mu a matsayinmu na Kiristoci, in ka ce Almasihu ba Allah bane ka zagai. In ka ce Almasihu ba Allah bane ka zagai. Ka ɗauki littattafanmu na Kiristoci, littafi mai tsarki Bible, ka je kana wa'azi da shi, kana jawo ayoyi, kana fassara su yadda ka ga dama, san rai, zagi ne. Amma muka ci gaba da wannan zaman lafiya da Ubangiji ya ce iya yadda yake yiwuwa a gare ku. Kuma a matsayina na Bahaushiya, ba jin Hausa ne ba, daga tsatsan Hausa na fito, shan Hausa ne a nono. In kai ba Fulatani ne baka san ma'anar zagi ba, ni na san ma'anar zagi. Ina tabbatarwa da duniya cewa a Hausance Pastor Emmanuel bai zagi annabin Musulunci ba, bai zagai ba. A Hausance ya janyo karatu daga littattafan masallata sun yi imani da littattafai da Alkur'ani da hadisai, hadisan ma sahihan hadisai, Albukari da Muslim sun yi imani da shi, musamman 'yan Izala da yawancin musulmai. Ya ce a Albukari shafi na 2617, sannan kuma a Muslim shafi na 2990 an yi jawabin yadda annabin Musulunci ya rasu, cewa mata ne suka kashe shi, mace ta sa mishi guba abinci ya ci har ya mutu. Abinda kawai na sani a wurin shi da so wannan ne zagi. Kuma har yanzu na kasa ganin wanda, in dai duniyar musulmi, in dai wannan hadisi, abinda Pastor Emmanuel ya ce bisa ga hadisan nan, haka abin yake a rubuce. To menene zagi a ciki? A fito da yau a ce ga yadda Yesu Almasihu ya mutu, a zo a bayyana yadda Yesu Almasihu ya mutu. An zagi Yesu kenan? An zagi Yesu Almasihu kenan saboda an faɗi yadda ya mutu? Abinda kawai na sani shine, idan ko ni ne nike da ɗan uwa, nike da dangi, ba ma a ce annabi ba, sannan bai yi al'amarin mutuwar shi akwai fannin da ba daɗin ji sosai,
kamar in na fito na aka gaya min wannan magana game da yadda dan uwana ya mutu, kamar an mana gori kenan. Idan an ce Pastor Emmanuel ya yi wa masallata gori game da yadda annabinsu ya mutu, kuma gori ba daɗi, kowa zai ji zafi, wannan daban ne. Amma a ce wai ya zagi annabin musulunci, sai dai kai in ba Bahaushe ba ne, Fulani ma ba su ma gane me ya zagi ba. Ha ina jin wani wai alkali Zaria duk inda ya haɗu da wannan fasto rayuwar shi ta ƙare, sai ka ce shi ya ba shi rai. Allah ya wadaran talauci, Allah wadaran talauci, Allah wadaran talauci, domin kai yanzu Sani Orange wannan wai kai nan wurin wai kuɗi kasa, wai miliyan 1 kacal a yanku ma kan fasto. To ka san wannan ba da Fulani kake ba, domin Fulani na garkuwa da mutane, ana ba su miliyan 5, miliyan 10, miliyan 50, miliyan 100. Me za su ci da miliyan 1 ka su yanko maka kan mutum? Wa'annan dai Hausawan da kuka rena, wa'anda kuka lalata musu rayuwa sakamakon irin wa'azin ku yan daba, domin haka kira sunansu, su kuke sa su je su yi muku wannan aiki. Tunda su ne matsiyata, su ne aka lalata wa rayuwa, ko aka ce musu suna kashe mutum ma saboda kwalbar su ku dayi. Ga aikin addini ya fito, ga aikin Allah ya fito, su zo. Su ne rayuwarsu ba a dauke ta bakin komai ba, domin in kai Sani Orange da gaske kake, ka je da kanka ka nemai mana. Ka yanke kan nashi da kanka, ko ka tura 'ya'yanka su je su. Amma wanda kasancewa ba lallai bane su dawo, su ne kake so su je su yi maka wannan aiki. Idan aka kashe su, ku ce sun yi jihadi, sun tafi aljanna, za su samu mata 72. Shi ne kawai. Amma me miliyan 1? Miliyan 1 banza, miliyan 1 wofi. Allah ya wadaran talauci. Allah wadaran talauci, wai a arewacin Najeriya wai saboda miliyan 1 ake so mutum ya zo ya je ya yanko kan fasto. Miliyan 1 fa. Miliyan 1 har wani kuɗi ne. Dan dai kawai wa'annan da kuka lalata musu rayuwa, kuka lalata rayuwarsu ta wajen wa'azinku, 'yan daba, su ne kawai kuke kira sai wannan. Amma ba dai Fulani ba, wa'anda ke garkuwa da mutane. Wa'annan sun fi ƙarfin wannan kuɗin. So zage-zage, mu a matsayinmu na Kirista, ka ce Yesu almasihu ba Allah bane, ka zage shi. Ka ce nan babanci ne da ya ce Yesu Allah Kiristoci yana sa famfas, ba zagi bane? Saboda mutuwar Yesu a gicciye da ake sa hoton, a shi Allah Kiristoci na sa famfas, Allah Kiristoci na da fiffike, Allah Kiristoci kaza, ba zagi bane? Dr. Hayatu duk me bai gaya wa Yesu ba zagi bane? Mu ba mu san almasihun ne, ada Asha kana cewa wai yadda musulmi ke son annabinsa, ya fi son komai rayuwar shi ma sai ya bada saboda annabinsa. Mu ne ba mu kaunar almasihu? Amma muna zama, dole ku san cewa arewa ta canza. Da Allah jama'a, ina so a baza min wannan bidiyo. Ai sharing ba wai na zo bane ina neman wani ya kaunace ni ya so ni. Gaskiya dole mu faɗe ta, amma batun zagi kam wannan pasto bai zagi annabin musulunci ba. Bai zagai ba, amma in ya fito yana fitowa, na sani hada Qur'ani yana fitowa yana faɗin al'amura wa'anda kuma idan ba ku jin wannan kiran shi ake gori. Idan kuma ba ku jin daɗin da ƙarya ne, ku zo ku ƙaryata abin. In ba ku jin daɗin gorin nan, kuma ku daina zagin Kiristoci. Ko wannan arna da kafirai da kuke kiran mabiya almasihu, shi ma zagi ne. Ba kawai zagin Kiristoci bane, zagin almasihu ne da kansa. Domin shi almasihu duk abin da ake wa iyalin shi an mashi ne. Da ya kira manzo Bulus ya ce, me yasa kake tsananta mani? Haka kuke wa Kiristoci. Ai bin sharing. Sai kuma na dawo gefen ku, nawa matsayin ke na game da wannan al'amarin bai.